الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي زكى من شاء بطاعته وقبل من شاء بارتكاب معصيته فالقلوب تتقلب بين فضله ورحمته وعدله وحكمته. أحمده سبحانه وتعالى على عظيم نعمته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وارحم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، فيا إخوة الإسلام، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا فإنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الكريم. اللهم اكشف عنا وعن جميع المسلمين من البلايا ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا وعن جميع المسلمين الجهد والعري والوباء والبلاء والزلازل والمحن والفتن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القرآن ده كم من يوم أيك سا شنو نجار هني جار هلم تم أدم ده جموج هني كوبك أولم هني كوهالم الله ودي إزوا هالم كرم شيء ده جيرما بس من ياك ماتا هرت فيها إذا واتو هاي يشيما يبدي كماتا مي أكوي regulation يبدأ ذاك يتفيا يبدأ ذاك يمجنا da yadda zaka ci abinci da yadda zaka yi kai koma duk cikin harkokinka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wato wannan aya yana kashedi akan muguwar tafiya, tafiyar takama da girman kai da jin na'isa. Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kuma kashedi kar ka yadda kai tafiya a bayan ƙasa marahan ay mukhtalan, kana mai wato takama, kana mai jin kai, kana mai girman kai. Wannan an hana wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa to duk inda ka kai ka kawo ba ma tafiyar taka in kai za ka iya huda ƙasa ne in ka taka, ko kuma saboda tsawon ka kai dutse to wataƙila kai haka. To akwai wani dogon mutum da ya kai dogon dutse ne, ko kuma akwai wani mutumin da dan jin takama in yayi tafiya sai ya huda ƙasa? Babu. Innaka lam takhriq al-arda ولن تبلغ الجبال طولا هذا تعليل للنهي عن التكبر. wannan shine bayanin dalilin hani akan girman kai yanayin tafiya. To ma'ana dai kai dan adam wato kai baka taka kara ka kariya ba. ayyuhal insanu annaka ayyuhal insanu ba'ilun, kai ta mishashe ne baka taka kara baka kai baka taka kara ta kariya ba, kuma kai ba komai bane. Da haka bai kamata kai girman kai ba, saboda haka don baka taka baka saka keta kasar ba, baka isaka kai dutse wato dan wato tsawo ba, baka bai dace da kai kai haka ba. A cikin wato sahih Muslim a kitabul libas, Imam Muslim ya ambaci wani hadisi na wani mutum wanda ke tafiya a al'ummar da ta gabace ku, ya sanya bargunansa ko kuma mayafinsa guda biyu yana takama cikinsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa baki ƙasa ta kama shi.
to yana nan yana ta nitsewa cikin kasar nan har zuwa ran gobe kiyama saboda ka karmu mantawa ba Allah rafa'ahu Allah duk wanda kaskantar da kai yayin kan haliyar tawalu to anan Allah yake daukaka shi wanda kuma yayi aka saka to anan Allah tabaraka wa ta'ala yake kaskantar da shi saboda ka anan an fayyace mana irin yadda ya kamata mu tafiya mu tafiya tafiya irin ta tawalu karkar ka tafiya jin cewa kaiwa kai cewa kai yana ne to ta yaya ma za ka yi girman kai bayan in dan adam ya duba farkon sa kazanta ne tsakiyar sa wato baragurbi ne karshen sa kuma mushe ne ta ina mutum zai haka saboda haka wani ma da ya cewa a cikin wani baiti law fakkara an-nasu ma fi butunihim mastashara al-kibra shubban wa rashim da mutane suna tunanin abin da suke dauke da shi a cikin cikin su to da ba tsoro ko yaro da zai girman kai da kake dauke da shi yanzu kai ne kai buɗe baki kafin washe gari asuba wataƙila abin da kacin nan mai daɗi yana maka garɗi wataƙila kai kanka in ka je zub da shi sai ka toshe hancinka sai ka mai dan adam zai girman kai innaka lam takhliq al-arda wa lam tablugh al-jibala tula Allah tabaaraka wa ta'ala yana cewa wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kullu muhtalin fakhur Allah bai san mutum wanda yake mai takama mai alfahari sawaka waqsid fi mashika wa ghudub min sautik inna ankara aswati wa sautul amir sawaka tafiya ka tsaki haka zaka yi tafiya da an ganka an san mutum ne mai hankali an san mutum ne mai mutunci an san mutum ne ba mai jin cewa shi wani bane na'am كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها كل ذلك kaga dukkan wayannan abinda aka ambata wanda Allah ya hana kana sayyihu inda rabbika makruha wato aikata su abu ne mummuna haramun wurin ubangiji tabaraka wa ta'ala tuncin an ce ga tun daga farko can aka fara kaga ni wala taqtulu auladakum khashyata imlaq aka je wala taqrabu az-zina wala gashinan har zuwa karshe aka ta fadi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm kafin nan wala aka ta bayani to kullu zalika dukkan wadannan kana sayyi'u inda rabbika makruha mugayen abubuwa ne munana ababan ki wurin ubangijinka da ka ji ka bayani na'am zalika mimma auhi إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقي في جهنم ملوما مدحورا ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة أبن دي قبات ردبا من لك استشهد وكنشي مما أوحى إليك ربك أي بعض الذي أوحى إليك ربك يا محمد سوني ساشي abubuwan da ubangijinka ya wahayi zuwa gare ka ya annabi Muhammad na wa'azozi masu isa matuƙa da kuma wato hikma wanda suke farda wanda baka jin su ko ina sai cikin littafin Allah wala tajal ma Allah ilahan akhar da haka ka shedi karka yadda ka hada Allah tare da wani cikin ibada karka yadda kai haka gunki ne ko dan adam fatulqa fi jahannama maluman madhura sai a jefa cikin wutar jahannama maluman kana mai zargin kanka kuma Allah ba ya zarge ka haka nan ma mutane wato su zarge ka kuma madhuran ay madrudan mubadan min kulli khair abun korewa abun nisantawa gaban wato dukkan alkhairi saboda haka wato an gama bayani wa'annan ayoyi kamar da aka fara su ishara izuwa wato tauhidi shine farkon al'amari shine karshen sa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana to kaga ni to tun daga nan aka fara tauhidi kaga to sai aka fara imma bi ghanna indaka al-kibra ahaduma aw fa'idatan fala taqul lahum uff wa la tanharhuma to aka tazuwa la har aka zo kuma wato karshen wa'annan ladubba Allah tabaaraka wa ta'ala yake cewa wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara wa tulqa fi jahannama maluman madhura karka yadda kai shirka addinin musulunci farkon sa da karshen sa tauhidi kadaita Allah tabaaraka wa ta'ala na'am
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا وبنجلي تبارك وتعالى هنا يردي جم الشركة واندسكي مقعدتا واندا واتو سكي ريوا لأنا ألا تتبت أكنسو شواء الملائكو يا الله والإياذ بالله تو وانا مدنة على وجه التوبيخ أفسكا تفتا واتو غلاربا واندا سكي ملائكو يا الله. أفأصفاكم ربكم بالبنين ويوزو بنجلي كشي زيكي بانشيكو يزاريكو يباكو يا مزا kuma sai wattakhadhu min malaikati inatha kuma zaba wa kansa abisaraya wa ya mata to taya zai sanya muku mafi daukaka na wato tsatso kuma zaba wa kansa wanda yake makaskanci shin wannan mugun tunani yayi a abiyi ba innakum mutaquluna qawlan adhiba lallai ku kuna fadin magana wadda girmanta ya kai girma wurin muni da lalacewa ta yadda kuke danganta ƴaƴa mata zuwa ga Allah kuma ku wato danganta wa Allah abinda ku wato kuke ki wajalillahi barakahu so suna sanya wa Allah abinda su suke ki saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yake wato wa'azantar da su akan su bari su zo su tauhidi. Na'am. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. وبندي تبارك وتعالى ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا والله حقيقة من بينا دمتاني تكي ونا القرآن مجيما مثالي دبندبا دنوء وأزي دبندبا دمركو دالكوري دمي ليذكروا دنس وأزنتو بابن بكيش كيسا نهجوجي ما سحسكيك أنا لا دمي دنس أعوتك بابن بسكي كي مشركة دبتا ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. أما بنتكيشي با أبن دوانا بياني دواء زيكيك آرى مسو إلا نفورا سيجوجي وادني سنتا قبل القسكيا دقفلا gabarin duba na izna da kuma wato lura. Na'am. Qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna idhan labtaghaw ila dhil 'arshi sabila. Qul ka fadi ya annab Muhammad law kana ma'ahu aliha kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil 'arshi sabila. Dama wato qul ka fadi ya annab Muhammad لو كان معه آلهة دا أكوي واتو غماكا تارد واتو تارد الله دا ذا أتوكا ما تشوى أتوكا تشوى أكوي واسو أبا بمبوتا تارد الله كما يدو إبنان كابري واتو اسكي رأيوا تو دا سنين إذا لبتغو إلى هذا العرش سبيلا دا سنين واتو واتا حنيا ترن جاير مبوايا لأوكاكا دمي دن سؤاتي ملكي kaman yadda sarakunan duniya suke yi wa juna juyin mulki to al'amarin ba haka bane. Na'am. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Sarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala gabarin abinda wa'annan azzalimai suke fadi kuma suke danganta zuwa gare shi kuma ya daukaka gabarin abin da suke dangantawa zuwa gare shi na ƙarya da yanke ɗaukaka da tsaftata wanda suke masu girma domin irin wannan irin ƙarya ya nisanta gabarin matsayin Allah mai daraja da ɗaukaka tabaraka wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala tsarki ya tabbata gare shi wa ta'ala ya ɗaukaka amma ya ƙulina gabarin abin da suke faɗi uluwan kabira ɗaukaka wasu cikin mai girma. Na'am. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم
إنه كان حليما غفورا. وبنجي تبارك وتعالى تسبحون السماوات السبع والأرض ومن فيهن أي دكان كسنت الدنيا سناس أفكي الله سناس أفكي شيء سناس أبكي شيء دكان الدنيا أي أكن منكما سمي بكسي بابن دكي تكنسو نهرتو باكي سناس أفكي الله تبارك وتعالى كسن لرمو أعرفوا مكي أعصدوا مكي أعوان أبني بابا وماكي أعوان أبني نألقي دي التسبيح مكي سبحان ربي العظيم سبحان ربي الأعلى سبحان قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر كله تسبيح لله كمان لنا إيه بس من يمن يعبدوا بذكري بمؤمن زي ونسألك كي الله تبارك وتعالى وسبحان الله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض سأسألك كي الله سأك الله تبارك وتعالى باين كندي سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا سيكي يا تبتا الله كما يأوكاكا ɗaukaka mai girma gaban abin da suke danganta izuwa gare shi ɗaukaka wacce take mai girma dan ka shi Allah tabaraka wa ta'ala ba mu ɗan ku ci ku bamu ba mutane tusabbuna husamawatu sab'u wal ardu wa man fihin samai bakwai da ƙasai bakwai dusna tsarkake shi subhanahu wa ta'ala suna tasbihi ga abin da ke wato cikin su baki daya wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi babu wani abu a wannan duniya baki daya face yana yin furici da girma na Allah yana shaida da wadaniyarsa jalla wa ala face babu wani abu face yana tasbihi ga Allah tabaraka wa ta'ala saboda haka sammai bakwai suna tsafta suna tsarkake Allah da tasbihi cikin wato ko kamar nan mata da wato yake wato kore tsuntsaye wurin wato fitar su din nan rana cikin kullowarta da kuma wato haduwarta giragizai cikin wanda ke sauka kai kowanne abu yana shaida da kadaitakar Allah da wadaniyarsa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wa'idu cikin dukkan komai akwai ayat da take nuni cewa shi Allah shi makadaicin sarki ne subhanahu wa ta'ala walakin la tafqahuna tasbihahum sai dai ku ne ba ku iya fahimtar wato tasbihi na Allah da waɗannan abubuwa suke yi domin ba da galiba ku wato suke yi ba kaga wato in ka dubi tsuntsaye tasbihi suke dabbobin nan kowanne yana irin nau'i na wato tasbihin sa innahu kana haliman ghafura shi ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kasance halimun bil ibad mai juriya ne juriya to kaga juriya shiga ne matuƙa wurin hakuri wato ayyau ay hakuri ay goye gobe ay hakuri a sama sake gobe ay hakuri kaga wannan juriya kenan saboda haka akan samu hakuri babu juriya to idan da aka samu juriya to hakuri ya cika kenan ya samu wato kamala innahu kana haliman ghafura shi ubangiji halimun bil ibad mai juriyar hakuri ne ga bayi la yu'ajilu man asaba bil uquba bai gaggauta uquba ga wanda ya saba masa kuma ghafuran shi ai ubangiji tabaraka wa ta'ala ghafurun lil man taba wa anab mai gafara ne ga wanda ya tuba ya to komai zuwa ga Allah ba dan juriyar Allah ba da gafarar sa ba to da ya dinki mutane wato ruko na wanda yake mabuwayi mai iko dan haka muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala bisa juriyarsa da hakurinsa da abin da bayi wato suke aikatawa wala yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba da Allah zai kama wato kowace halitta da abin da kike aikatawa na wato laifi yau da abar dabba ma mai diddiki a bayan kasa ba da kowa ya tafi gaba daya to shi yasa ake so ai juriya kuma takhallaqu bi akhlaqillah lallai ku koyi wato irin sifofi na Allah kuma ku zamanto masu juriya ku zamanto masu hakuri ku zamanto wato masu yafiya na'am innahu kana haliman ghafura na'am
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. إذا قرأت القرآن يعني عندكم إذا كنت القرآن الله يكلمك كان دقرك وأنه الله أنا فقال من زن سيئ النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وإذا قرأت القرآن يا عندكما ذاك كرنت القرآن يا النبي محمد أكن وإن الكافر وإن دواس قسك تران الله تو مكسن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمن بالآخرة حجابا مستورا. مكسن واتو سكانك دسكانس ونشا مكي وندك ويي وندك واتو كاري واسكانس دفهمتر القرآن دكما لسكر سرس دهكما ومنسا da mai sai zuciya an samu ta sami yalwa kuma ta yadda za ta karba sannan yake yin amfani. To saboda haka wato suka ce wa qalu fi qulubina akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra, suka ce su ai zuciya su kawai a rufe take ba ma da ka faɗa ko kar ka faɗa su duk wato ɗaya ne. To shi yasa ake so lokacin da ka zo wajen tafsirin alqur'ani ka zamanto ka tawo da zuciya suke buɗaɗɗiya. You have to be open minded don ka karɓi saƙo kuma ka fahimta ka san da kai ake yi don kai ƙoƙari ka gyara abinda wato ake so kenan a fahimta. To saka Allah tabaraka wa ta'ala dama ya ce innal ladina kafaru sawa'un alayhim an zartum am lam tundirhum la yu'minun bamma khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya riga ya yinki yayi yunki alheri ba zai shiga ba imani ba zai shiga ba za su fahimci wani alheri wato su aikata ba. Ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minu bil akhirati hijaban mastura, suka ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina wa qulna min bainina wa bainaka hijab. Saboda haka irin maganganun su wato da suke kiran to Allah sai toshe zukata Allah ya tsare mu. Na'am. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه الله تبارك وتعالى من سنة wato akinnatan ai aghtiyatan mun sanya wani rufi mun rufe zuciya kwata kwata akan wato zukatan wayannan kafirai dan ne an yafqahu ai Allah ya fahimi alquran dan ma kada su ma su fahimci alquran wa fi adani muqra kuma cikin kunnuwan su wato akwai wato akwai tunkuzar datti a cikin kunnuwan su wacce take hana su wato ji wato na fahimta da ganewa. Wai ba ka ta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura, kuma yayin da ka ambaci ubangijin ka ce alqur'ani shi kadai ai lokacin da ka kadaita Allah yayin da ka kadaita alqur'ani shikenan wallau ala adbarihim nufura zai ga wannan kafirai sun gudu don kar su ji wato tauhidi kadaita Allah abinda wato suke ki kenan. Na'am. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. نحن أعلم بما يستمعون به مون مبي سمي da matukar wato abinda suke ji na wato alqur'ani wanda manufar ta su ita ce izgili da kuma wato ba malaman tafsiri suka ce su mushrikai sun kasance suna zama wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai wato su yi kamar wai suna sauraron sa ne alhali kuma abin nufin su shine su izgili da shi. To sai Allah ya saukar da wannan aya yana mai rarrashin zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kuma yin narko wato da ga su mushrikai. Nahnu a'lamu bima yastami'una bih, mu ne mafi ya sanin manufar da take sa su zauna su ji wato alqur'ani. Idh yastami'una wa hum idh yastami'una ilayka
وإذ هم مجموعين سكسوارو إذ وإذ أركا يا أنب محمد سننكما واتو دعبن دسكي غانا وسكي مغانا سكانو سسري إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا يا عند إنم فاجر وسكي تشو أنا أنا متنكو كبيبا إلا أن دبو كوي سمو داكا أبركاتا ساميشي أي هاو كاكنا سيما غانا سا تتشوري الله يسألي من إنو من نمغور مغانا نعم انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا كيدوبا يا النبي محمد كيما ماك تا واتو يدى وإن موغا متعنين كسكي شمكا تندبوني واللوكا شمكا مواكيني واللوكا شمكا أبركاني أي حوكاكينا تو حسن ما بتعين ونن yanke da suke yi da kuma wannan kiran ƙarya da suke yi unzur kayfa darabu lakal amsal dukai duba ya annabi muhammadu duba irin na mamaki ta yadda suke buga misali akan ka fa ballu sai suka bata fala yastabi'una sabila baka ba za su samu ta hanya zuwa shari'a da gaskiya ba ta yaya mutum zai bar annabi muhammadu kuma ya samu hanya ta tsira abin ba zai kasance ba shi yasa duk kafirci a irin launinsa da sumulansa da irin tsarinsa da irin duk inda yake in ka duba za ka soki burusu ne tarkace ne kuma shirme ne babu wani abu la khaira illa fi ittiba'i muhammadi babu alkhairi sai cikin bin annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallam na'am wa qalu a idha kunna 'idhaman wa rufatan a in لمبعوثون خلقا جديدا تو عند ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci matsayin su mushrikai na wato alqur'ani mai girma anan Allah tabaraka wa ta'ala zai ambata mana makance wasu gabarin fahimtar ayoyin alqur'ani da su kuma a bayyane karara da an yi bayani sai ka ji ya shiga cikin kunninka ya shiga cikin zuciyarka kuma sai ka ji babu wani rudu babu shakka babu tantana to ubangiji tabaraka wa ta'ala nan kuma zai saki ambatar shubuha surin inkarin tashin alkiyama Allah tabaraka wa ta'ala kuma zai nuna bacin wannan al'amarin kuma ayoyi za su wato zo da bayanin bacin wa'annan wato mugayen maganganu na wa'annan wato kafirai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu idza kunna idhaman wa rufata kuma sun zo da wani shirin kuma tambaya ce ta ban mamaki da inkari su mushrikai masu ƙaryata annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama masu ƙaryata tashin kiyama wasu zo sun dauka cewa wannan wata tambaya ce ai za kunna idhaman wa rufata yanzu in muka zamanto kasusuwa da diddugaggu mun zamanto kaman ma ƙasa a inna lamabu'uthuna khalqan jadida yanzu mu za a tashe mu kuma a halice mu ta sabuwar halitta bayan mun riga mun dusashe duk mun zama ƙasa mun yi komai أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من أنفسه فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يعي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وبكل خلق عليم أنت قاسم بن وائل يذكر أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم شيل كثير الناس ما ياكي سيدي في مقبرته يعني مقبرين ديك سؤوه يبتونش ya bayan ya gari diddigagge ba wani abu sai dan wani kashi shi ma kashin ya fara irin toka-toka din nan sai ya zo ya ce mani wani imama wa yara mai wasu ya raya wannan kashin bayan ya diddige ƙul yi hanyar da bai aisha wani marra wanda ya raya shi farkon nan shi ne zai iya ko raya shi sau da aka suke cewa a yi zakon na izaman warfatan a yi na lamarin suna halkan jariya a yi zakon na izaman na khaira قالوا تلك إذن قرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة كتوا دقاشا أيذا كنا إذاما ترابا وإذاما وآباؤنا أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأول قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى يوم إلى ميقات يوم معلوم سواءك دولنا دولو تسكيه بطن بسيراني wanda yi ka farko shi ne za ka ce kuma don zai mai da kai zai sha wahala yanzu kaddara ma gajeren ta kadiri ka samu kafinta da ka kawo katako ya yayyanka
sannan ya hada gado ko ya hada kujera ko kuma ka samu teli mai kawo yadi yayi yanka ya auna yayi komai shikenan dan kawai kuma ya zo rigar ya yaga ta kuma saka ce ba zai mai laita ba wannan ma misali ne kawai dan karami da ya shafi wato mutum da mutum misali ga Allah kaman nan ma ya wuce wannan tabaraka wa ta'ala walillahi al-mathalul a'la dan haka shi misali na gaskiya madaukaki ga Allah tabaraka wa ta'ala wato yake to dan haka Allah tabaraka wa ta'ala zai ce amsa musu na'am qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا أبنى تبارك وتعالى قل كما سؤال سياء النبي محمد kunu hijaratan aw hadida duk abin da kuka dama ku kasance ku zamanto duwatsu ko ku zamanto dutse to Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan ya tashe ku kuma ya dawo da ku balle ma ku zamanto kasusuwa in kun ga dama ku zamanto duwatsu in kun ga dama ku zamanto arafuna to Allah tabaraka wa ta'ala balle kashi wanda yake riddigagge fa inna Allah la yu'jizuhu shay Allah babu abin da ke gaji da shi dan haka ai kaga duwatsu da karafuna sune mafi yani santa a ce rai zai dawo gare su domin sune mafi sandarewar wato al'amura to da haka dukkunan ku za su koma da Allah tabaraka wa ta'ala ya wato dawo da su to ya kuma wanda ba zai iya dawowa da su ba in sun zamanto ma daggun wato kasusuwan ne don haka Allah tabaraka wa ta'ala yace ai thumma idza da'akum da'watan min al-ardi ba antum takhrujun sannan in yake raye ku al'amuran ma kawai shikenan kina ne kawai inna ma amru idza la shana naqulu lahu kun fayakun wa ma amruna illa wahidatun ka rabbin bil basar sai aka wannan shine inna ma qawlu la shana idza la an naqulu kun fayakun fa idza hiya zajratun wahida saboda aka fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bis sahira sai aka Allah ya qul ka fada musu ya annabi Muhammadu كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم كوكو كو زمان توتا لتا ما دبان واتو وجتب جونا دكو كي جي أتكين راو كوكو تو الله تبارك وتعالى دسن نزي تاشيكو باكا أي كرد مجالي سي أي دكو اتناني كونوا ما شئتم فستو عادوا ku kasance duk abin da kuka dama to zanzu a dawo da ku saboda haka wasu ya kulu da man yu'iduna sai su ce wai wane ne zai dawo da mu zuwa rayuwa qulil ladhi fatarakum awwal marra ka faɗa musu ya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ubangijin nan mai girma mai iko wanda ya kirkira halittar ku da daga rashi ku ba komai komai ba Allah ya kawo ku to shine zai wato dawo da ku fasayin gudun ka wasu mai kulu na matahu da sannu wato za su rika yin gudun ka wasu za su na gidin ga da kai suna masu ban mamaki suna masu isgiri suna masu inkari suna mai nisanta wai yaushe za a yi tashin kiyama balle har a dawo wato da mutane kul ka faɗi ya annabi muhammadu da suka ce matahu kul asa an yakuna qariba ai ya ba kusa lokacin dan kadan ne shikenan ala mata atamu Allah fala tastaajilu wa yastaajiluka bisayyi'ati qabla alhasanati wa qad khalat min qablihim almaslahat wa inna rabbaka la maghfiratan lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka la shadidul iqab saka ba ma sai sun yi gaggawa ba fala tastaajilu lokaci ma yazo kusa kusa ne ba mai nisa ba na'am yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tagun إن لبثتم إلا قليلا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا
to tashin nan naku zai kasance ranar da za a tara mutanen duniya baki daya, ranar taruwa mafi girma, ranar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kiraye ku dan wato haduwa, yawma yad'ukum, randa zai kira ku fatastajibuna, za ku amsa masa bihamdihi da yabansa, wata dunya za ku rika dauka ma illa bistum illa qalila, ai ba ku zauna a duniyar ba illa dan wani lokaci dan kankane. قال كم لبثتم في الارض عليه السلام؟ قالوا لبثنا يوما او بعض يوم فاسال العادين. قال ان لبثتم الا قليلا لو انكم كنتم تعلمون. سبب هكا ومن شيء يدعى الامر يكي. نعم. وقل لعبادي يقولوا التي هي احسن ان الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ومن بني تبارك وتعالى أنه واتو ينا أمرت النبي محمد صلى الله عليه وسلم أشيكم النبي محمد يا أمرتي باين الله مؤمني سوى أرتكم مهارورم دمغنغنم دهيرم دزنتكم ده الله مزمنتو ماسك كاور منفا da fadin abu wanda yake mai amfani, mubashirni mubaryanke mubakariya, kuma mubar gutsuba mubar fadin mun sani alhalin ba mu sani ba kamar da karatu wato ya gabata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace annabi Muhammad wa kulli ibadi yaqul lati ahsan, ka fada wa mu'minai a cikin zantukan su da hirrakin su yaqul lati ahsan, su fadi maganganu wanda suke mafiya kyawu mafiya dadi abinda ake so kenan. Da'iman kullun shi Allah wants the best for his servants, komai wanda yafi kyau, wanda yafi daraja, wanda yafi kima, abinda Allah yake so wato gare mu kenan. Inna shaytana yanzagh bainahum, domin shaytan yana bata tsakanin su, yana kada tsakanin zukatan su, yakan kulla wutar fitina da wato muguwar kalma da wato dan adam zai yi furuci da ita. Saboda haka anan ana kantar da mu the etiquette of decorum in talking, wannan dole ne kokari mu gane cewa maganganunka sai sun zamanto ka zaba ka san abubuwan da wato zaka fadi, wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske. Gaske wa kulli ibadi yaqulu allati hi ahsan, ko da matarka ce kace dan matata ce bari gasa mata bakar magana, ba haka ake yi ba, lalle lalle bal matarka ce ake so أن تختار من الكلام الأظهر وأحسنه وأجمله. كإن ذاك زابا ده لما قلنا كذا وقت تفكير ما في توشى ما في واتو دادي. شو زانك كذا بالعربي ده بتسا سيتي يا نور قلبي قوتي يا غلبي إن كذا مو أبنا يا رون عيني يا حياتي يا عيشتي كذا كذا هذا ما نبيك لك هذا كسر العربي أنا تزيني سو ذاك مني هيك تجمع تكي ما هو وندز لا كذا بكل ما تزكي من كيو ko bisa ne kai ko kamar haka ko kai assistant controller ne ko mai tantance mutane suwa yan Najeriya suwa ba yan Najeriya ba, in ka je you have to speak kai magana magana su take mai taushi abinda ake so kenan. To abinda mu yanci ba mu iya ba kenan, yanzu in kai sai a ce ah wani kuma ina ya samu irin wannan abuwa. To musulunci ya karantar da wannan karantarwa wacce take mai dadi. Kaga Aisha to Allah ya kara mata yadda takan ce annabi habibi sallallahu alaihi wasallam, wata rana an tambaye ta akan launin kunshi, me za ta ce akan alhina akan lalle na kunshi, sai ta ce kana habibi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu launuhu wa yakrahu rihahu, launin sai yana bashi sha'awa sallallahu alaihi wasallam. Da ko kai ustaz ne ko Allah ran mamalan sani ne je ce Allah ta mukinki wanke dade kaga ni ai magana saboda haka ba abin nan bane, al'ada daban addini daban, al-islamu dinu wa daula, al-islamu dinun wa daula, haka ake so. Ko kai lauya ne matarka kai tace ba, to ai kin ce kice in zaki ci oh ai and there on the and there over na kai wannan ma shikenan, kar kai magana lauya sai kai magana wacce take very simple straightforward, haka wato za a yi. وقل لعبادي كفدي يا النبي محمد غبايدا كفدا مس يقول التي هي حسن ذا سبد بغنا
su faɗi magana wacce take mai daɗi inna shaytana yanzaghu bainahum ka koda shugabanninmu shugabanni talakawa suna cikin kunci ana cikin talauci ga rashin lafiya ga wane ne sannan sai kuma a sake maka magana wacce take mai rauni wannan shi ba abin da yake mummuna ko ai maka magana ta wato yaudara to saboda haka mun gaji da gafara sa ba mu ga kaho ba jama'ar da wannan musiba ta afka musu to Allah ya sa ba girin girin bane to ta yi mai rana ba ta ƙarya sai dai uwaddiya ta ji kunya mun zuba ido muna gani kuma mun bai ba za mu yi magana wannan ita ce wato ƙa'ida inna shaytana yanzaghu bainahum lallai shi shaytan wato yana bata tsakani yana hada tsakani yana hada tsakani shi yasa sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa wala tahunna kalimatan kharajat min fami akhika illa khair karka zaci wata kalma da za ta fito daga bakin dan uwanka face alkhairi dai kenan wala tahunna kalimatan kharajat min akhika karka zaci wata kalmar da wani dan uwanka zai fadi kuma kai tastati an tajidalaha mahmalan hasanan da zaka iya samun wani wuri da zaka dora ta mai kyau to sai ka yi karka kaita ga wato mummuna abinda ake so kenan shi kuma shaytan inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina shi shaytan ya kasance ga dan adam abokin gaba ne wato karara let me tell you in ka duba dai da wani yaki fa daga cikin yakokin duniya da aka yi akwai wanda kalma ce kawai magana magana inna min albayani la sihra saboda haka magana ka kiyaye akwai matar da bata in ta yi barambar ma magana kawai take miji yake sakanta saka ka iya bakinka bal masu kimar magana sun ce baki shi ke yanka wuya wani bakinsa sai ya fidda shi wani bakinsa kuma ya yanka shi وقل لعبادي يقول التي هي احسن ان الشيطان ينزغ بينهم ان الشيطان كان للانسان عدوا مبينا ذاك الذي كتب من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت كفدا الخير ابدا اكي سو كينا الله يتمكم نعم ربكم اعلم بكم ان يشاء يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وبنجي تبارك وتعالى واتو يكي فلي ربكم أعلم بكم وبنجي جنكو شين أمبي سميد كوكو متاني أي شين أمبي سنن أبندي يكي شكين قرآن واتو زوتي يركو كو الله شين أمبي سنن أبندي قرآن زكاتنكو تبارك وتعالى in yaso in yasha yarhamkum in yaso yaji kanku bitawfiq lil iman sai ya muku gamdakatar ku imani Allah ka tabbatar da mu annan gamdakatar da kai mana aw in yasha yu'adhibkum ko in yaso azabtar da ku da ne ku mutu akan kafirci da sabo a'udhu billahi Allah tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu in yasha yu'adhibkum in yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibkum wa ma arsalnaka 'alayhim wakila ya annabi muhammad da mu aiko ka wakili akan su bai mai kiyaye ayyukan kafirai a don ka tilasta su a cikin imani a an aiko ka ne kadai wato mai gargadi wanda ya bi ka zai samu aljanna wanda ya saba maka kuma ya shiga wuta Allah ya tsare mu da saba wa annabi muhammad na'am wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا تبارك تبارك وتعالى بان يفدي ربكم أعلى بكم إن يشاء يرحمكم وإن يشاء يعذبكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك كما أبنجدك يا النبي محمد أعلى مشين من في السنة biman fi samawati wal ard da dukkan wanda ke cikin sammai wato da kasai wato wannan an ciro min al khusus ila al umum kenan abu bangijinka shine mafi sani da halayen wato shine mafi sani da
wato bayinsa halayensu da kaddararsu yake banci wasu da annabta wanda yaso daga cikin wato bayinsa shine ko mafi sanin masu rabo da kuma wanda suke tabbabu Allah ya tsare mu naka wannan aya raddi ce ga kafirai yayin da suka nisanta annabta gabarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka ce kaifa yakunu timu bi talibin nabiyya tayaya maraya mara uba zai zamanto wato annabi ta ina wa'annan talakawa masu rauni sabban su zamanto su ne manya ba zai yi ba dan haka wala qad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd amma annabawan bari mu gaya muku inji Allah tabaaraka wa ta'ala wallahi haqiqa mun fifita sashin wasu annabawan akan wasu annabawa tilka ar-rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhi al-Qudus wasu Allah shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu bih gasnan dai wa laqad faddalna ba'dha an-nabiyyina ala ba'd mun bibi da sashin annaba akan wasu annabawan abisa wato ilimin mu da hikimar mu muka fifita wasu muka zabi annabi Ibrahim muka bashi khulla ay badadi annabi Musa al-Karim akwai ka jawo sai ta Musa ne ne kallamu wanda kaza kace a ce Musa kallama ko a ce kalla kalla ai Karim ruwa abinda ake nufi kenan Suleiman an bashi wa ataina Suleiman mulkan azima mulki wanda yake wato wanda yake bai girma Muhammad kuma annabi Muhammad aka bashi Isra'i da Mi'raji aka sanya shi shugaban farko da na ƙarshe subhanallahi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu li nurihi min ayatina innahu as-sami'ul basir aka ba annabi Muhammad wannan maziya ai Isra'i kazan bayanci akan fassara shi Isra'i shine tafiyar da aka yi da shi min baitillahi al-haram ila baitul maqdis shine Isra wal mi'raj ay urija bihi ila as-sama kenan aka dauke shi kuma aka yi shi sama ta daya ta biyu har da gamuwa da annabawa da yi da abubuwan da duk suka faru aka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wannan yana nuna darajar sa da falalar sa afir rusul man bil hashimi yushabbahu حرام عليه النار قلب احبه رسول كريم ما اساقط ربه صلى الله عليه وسلم لتخصيصه فوق الخصوص مزيه فرته اليها قسمه الازليه مكانته في المرسلين عليه صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام الله يدعوك النبي محمد الله يدرج انتاشي ولقد فضلنا ينتشوا ana sayyidu waladi adama wala fakhra ne shugaban dukkan dan adam baki daya amma ba dan fariya ba sallallahu alaihi wasallam wani tambatsan menene mai suna wanda suke din na local government din nan councilor wani councilor ba ina ganin kanshi wani abin nan ka gani kasan dan Najeriya wal jununu fululu ko haka yake in ka tafi ko ina mutane da hankali in ka tafi kasan waje sai ga dukkan mutane suna da hankali amma Najeriya sai ga mahaukata haka kaga wata ilima to sai a ce sarkin zama akan dakali ba shikenan ba sai ka sace wanda bai ka ce yawa to kai ka ce ma sarkin zama akan dakali ne kenan mallan shi to kaga ni to annabi Muhammad kenan alaihi salatu والسلام yake cewa a cikin wani hadisi ga sun yake cewa innama ana abdun akulu kama yakulu al-abd wa ashrabu kama yashrabu al-abd wa ansa kama yansa al-abd fa idha nasitu fadhakkiruni sallallahu alaihi wasallam annabi yana da tawali yana da saukin hali waqfid janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin sallallahu alaihi wasallam an ce yi tawalu shi yasa shi mabiyan sa ma me yake ce musu ba atba'i yake cewa bije bal antum ashabi ku abokaina ne sallallahu alaihi wasallam to ba malami kuma ya husu kwanuwar dokin cewa shine ana sai kaina aka ran sai dai malam tawalu ya kamata
wato agani wa atayna daud zabura mun kuma mun saukar da zabura da annabi daud wanda ke kunshi da hikimomi da bayanai wato daki daki na'am قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا قل ادعوا الذين زعمتم من دونه كفر يا النبي محمد لو ان الكافر كوكيرا كوكبوتا دكوان دكوكيرا واتوا سؤالوا لي لكم باين الله مالا حسن كتوا انا لهم ملائكو ko annabi Isa ko Uzairu domin suna cewa su za su yi musu ceto wurin Allah tabaraka wa ta'ala fala yamliku kashfa dhurri ankum wala tahwila to su ba za su dauke muku bala'i ba ko su juya shi gabarin ku zuwa wato wurin ku dan haka walidul ladina za'amtum min dunillah shi za ku ra tana maganin zawo ta yi kanta wato zai yi cewa ina da maganin kaza ko dai maganin da mu ba ku kudi waye to shi aka ce to kai ba ka kai sai amma idan abin sadaka muke nema to kaji kariya shi ne gaskiya yake so kai ne baka da kariya in ka gama yace aka yi abin sadaka to kaga kai ma ka je ka nema saboda haka haqiqatan tabarru'i wurin nema wurin Allah ga Allah ake walil ladina za'amtum min duni saboda haka kamar musu ya annabi Muhammadu suke addu wanda suke raya ko ba bayan Allah fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila su ba su siyaye muku wata cuta ko wata musiba ba ko su juya ta wato izuwa wato sun ku ba za su iya ba na'am ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا أولئك الذين يدعون ويتقون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب وإن الجماك دكوك كيرس كوك يبوتا مسكو ما باين الله سو كان سنة يعني منك سنتا إزواء الله تبارك وتعالى كما سنة توصل إزواء قريشي da biyayya da kuma wato ibada to sai ka tayaya za ku bauta musu tare da shi Allah tabaaraka wa ta'ala su mala'ikun nan su ba la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun mal masih ibn maryama illa rasulun wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulan at'am ko kuma zalika isa ibn maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min walad سبحانه اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون تصدقك وان الله ربي وربكم فاعبدوه وقال المسيح يا بني اسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه وماواه النار تصدقك su din da kuke magana su ma bautar Allah suke yi kuma suna neman tsanantuwa zuwa gare shi ai yabtaguna ila rabbihim alwasilata su ma suna neman tsani zuwa ga Allah ta wace hanya ta hanyar da'a da kuma wato bauta wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba suna kauna da ibadar su ramar Allah kuma suna tsoron ukubarsa saboda haka suna rigingeto zuwa neman yaddarsa subhanahu wa ta'ala in azaba rabbika kana mahdura lallai azabar ubangijinka abar wato kurwa ce abar tsoro ce ai azabar tabaraka wa ta'ala mai tsanani ce ya kamata a kuri da ita a tsoron afkawarta na'am wa in min qatiyatin إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا باب وتألق أي عبادة ألق أيوه عند الكافرين والنسك سابع وألا أي مزوان تكينا kuma suka kayyata manzannin Allah face
wato da sannu Allah tabaraka wa ta'ala zai tsanantar da tafarkin sa cikin su imma bil isti'sal kulli aw bil azab ash-shadid li aliya imma aqubbo su qulsu da qarqata su azabtar da su waja'alna 'aliyaha safilaha kaga fata fata farkon da karshen su ko kuma da azaba mai radi ga wato mazuwanta kana zalika wannan ya kasance hukunci ne fil kitab mas'ura da yake rubuce a cikin lawhul mahfuz na'am wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha alawwalun wa ataina thamudan مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذبوا بها الأولون وعلى من تفسير سكتش وإنهم قابعا ينكافر المشركين وي سي سكا واتنمى أن نب محمد صلى الله عليه وسلم شهوى yazo da wasu manyan mu'ujizozi daya daga cikin su wato a canja safa ta zamanto zinare ko kuma ya gusar da dudduwa tsunan baki daya to annabi sai ba su labari cewa in ya amsa musu abin da suka nema sa'annan ba su ba da gaskiya ba to za su cancanci azaba maganiya wata kwakwatar su gaba daya to domin me ubangiji tabaraka wataala wato hikimarsa ta riga ta hukunta yin jinkiri wato gare su domin ne domin akwai amana cikin su shine annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama wa ma kana allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana allah yu'adhibuhum wa hum yastaghfirun to saboda allah yace wa atayna famud annaqata mubsiratan fadharabu biha mun bawa mutanen annabi salihu taguwa aya karara ko mu'jiza mabayyana sai su kafirta suka yi jayayya bayan su suka ce a kawo ta an kawo ta fa qala rasulullah naqata allah wa suqiya fa kadabu fa aqara min fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha duk wanda yace a kawo ta aya aka kawo ya kareta to allah fata fata yake musu baki daya to saboda haka wama nursilu bil ayati illa takhwifa ba ma aiko ayoyi wato na kauniya kamar girgizar kasa ko tsawa ko kuma kisbewar wata ko wasu abubuwa face don tsawatar da bayi da tsoratar da su su bar saban da su kasance wato suke aikatawa illa alhamdulillah na hukuncinsa dai ya haƙuri ya dena abinda ya ce ba ya ganin wata rinzagafe da wannan ma domin wato wa'in kana shi annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam an ce yakan sumbanci matansa sallallahu alaihi wasallam Aisha ta ce yana azumi yakan yi sai amma ta ce wa ayyukum amlaku li irdihi waye a cikin ku yake iya mallakar sha'awarsa wanda wani abu ba zai faru ba amma alhamdulillah in ka san hakan bai faruwa ba ku komai amma kuma ka ci gaba da harkokin ibada mana shikenan wani lokaci ku yi wasannin ku da kuke so ku yi wallahu ta'ala ala wannan yace mallam ina da larurar fitar mazi ba tare da sha'awa ba wani lokaci sai daga baya nake ganin maziyin a kayana tambaya ta ita ce me matsayin sallar da nayi da kayan da maziyin ya taba to wa laysa alaikum junahun fi ma akhtatum rabbana la tu'akhidhna in nasina akhtana abinda baka sani ba kuma lokacin sallar ya riga ya wuce kai sai daga baya wato ka gani to shikenan sai ka ci gaba kuma sai ka karba jinan gaba inda kai ce kana da halin ya rika fito maka to ya kamata duk lokacin da ka je fitsari to ka yanke alƙalaminka kuma wannan sai ka rika yayyafi dan wato yayi danshi ko kuma ka iya duba amma fa
da sharadin in wannan ba zai jawo maka waswasi ba domin duk mutumin da kuma ka bashi wannan to waswasi yake in ya auren sa kuma yake wahala ƙwarai daga cikin gaske kai ga mutum malan kai aure kawai shikenan ya kuma ka sauke wannan yace shin mutum zai iya yin sallar nafila bayan sallar asuba kamar wacce ai faɗa ba kuma da ya faɗa ne da sai a faɗa masa in zai tashi tana yin fili ne sai a ce masa a'a amma in a bisa yadda wasu malamai suke faɗi ne saɓanin mazhabar Imam Malik in baka samu rakatanil fajr ba to in an yi sallar asuba ba kai sai rana ta ɗan tasa amma akwai sauran malamai sun jaza cewa ana yi da asuba za ka iya tashi kai sai dai in wannan ne wannan ya ce wai shin ya halatta a yi wa mutum yankan rago a bisa wani irin laifi da zai iya kata kamar wani laifi ke ba ga shi ma duk an daddan ke abin nan to babu wanda abu da ake cewa a yi yankan rago don ya yi laifi abinda za ka yi ya fi yankan rago shi ne ka yi istighfari da tuba tuba ingantacciya tubar da ba za a koma ba ba tubar muzuru ba shi kenan a yana nufin mutum a kama shi a marin kara gunye wani laifi to tambayar kenan a babu a'udhu billahi a babu wannan yace menene hukuncin mutumin da ya bar dabbobin sa suna cin kayan mutane kamar raguna ko kaji to hukuncin sa shine abinda suka bata ya biya duk wanda ya saka dabbobin sa suka yi wani banna in ya kama su to sai a ga shi ga mutum malan ka biya abinda suka bata hukuncin sa kenan kuma ana ka ba za a sake ba kuma nan yace shin mutun na da laifi idan ya kama kaman dabbobi ya tsare su ko tsuntsaye baya barin suna walwala kamar misalin akukuturu ko tsuntsu ko wani abu haka ya tsare su a keji baya barin su fita to in ya tsare su bai ci da su to wannan akwai muni ƙwarai daga san gaske domin ya ga cikin hadisi sahihi wata mata an shigar da ita cikin wuta saboda kule da ta tsare bata abinci ko bata bari kulin ta tsalle ta shiga lungunan mutane ta shiga ta rayuwar ta fita ta ci abinci to sai bata haka sai ta mutu to Allah sai mata azaba da wuta so haka haka nan tsuntsaye haka nan komai sai dai in ana ba su abinci ana kuma wato kula da su na'am Allahu ta'ala a'lam sai kuma addu'a sallallahu alaihi nabiyul karim اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين